kai ka gaya min mata yadda za a yi ka shiga aljanna in baka fita wajen annabi ba, ka gaya mini. Sallah wannan ka zo kai sallan isha raka'a 4 kai ta awa 2, isha ne kai ta awa 2 amma ba irin ta annabi kai ba, za a karba? Za a karba? Ka gane annabi ya wuce inda ke tunani. Azumi ka zo za ka yi na Ramadan ba ka yi yadda annabi ya karantar ba, wallahi ba za a karba ba. Ka gane darajar annabi ya wuce duk yadda kake nufi. Kai annabi fa a ce annabi baka ce sallallahu alaihi wasallam ma ka samu tsinuwa, baka sani ba? A ce annabi baka ce sallallahu alaihi wasallam saboda darajar shi ma Allah ya tsine maka. An gane? Yawwa, da ka iya zagin Allah ka sha a duniya, amma wallahi baka isa ka zagi annabi ka sha a duniya ba, wallahi ƙaryanka tun diga duniya sai Allah ya kama ka. Da haka mu iya bakin mu da kanmu muke ba da kofar da wasu wanda ba mu ba har za su fito su iya zagin annabi, wato ma kenan ba mu ɗauki annabin namu ma da kima ba. Haka ne? Kaga ko annabi aka zaga a social media, bara ga musulmi sun fito sun yi ca a social media suna nuna za a mutu fa ba, sai ka ji kowa ja bakinsa ya shiru, wai kana tsoron kada DSS zo su kama ka, wai kana tsoron kada SS zo su kama ka, wai kana tsoron kada gwamnati ta kama ka. Manzon Allah ai an zagi annabi kawai ka fita daga giya ne, baka da hankali, sai kawai ka ƙayatar da abin da ke so sai ka yi hankali kawai malam. Annabi za a iya zagin babanka kai haƙuri, amma banda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka duk masu da'awa a social media su yi bakin su, annabi ya wuce in za a yi magana ka nuna ko ohod akan maganarsa, don za ka isa da sakon tauhidi. Wallahi ƙaryar mutum, ka kula ga duk wanda ya taɓa annabi, ka kula sai ya walakanta, wallahi sai ya walakanta. Ba wai da'awa kake ta sunna ba, ko da'awar mai kake annabi ya wuce ka taɓa shi, ka ce wai ko annabi. Haba, annabi ya wuce ka ce masa ko. Ana tsoron a fito a faɗa, kalma ce ta tauhidi, ba a neman taimakon kowa sai taimakon waye. Haka ne? Amma ka sani cewa akwai taimako da ake nema na bayi. Na farko in baka da lafiya taimakon wa ake nema? Allah. Haka ne? Shi kadai ne yake bada lafiya. In kana son arziki babu wanda ake neman taimakonsa sai waye. Yanzu a nan wajen da zan fassara Qur'anin nan, ina buƙatar taimakon Malam Yusuf ya ja min baki. Shirka ne ko kuma ba shirka bane? Ba shirka, haka ne? Wannan taimakon sunansa daban. Haka ne? A ina da aika waje kaza, dan kira dana kowa da taimaka min ka je ka siyo min kaza. Ya taimaka min ko bai taimaka ba? Kaga dan adam zai yi maka wani bababin taimako, amma ai an san taimakon da duk duniya ba mai yin sa sai Allah. Haka ne? In ka san rahama da ka samu sanadiyan annabi sallallahu alaihi wasallam, har ka fito ka yi magana banda babu ladabi a cikinta akan annabi? Maganan ne babu ladabi, ba wai kalman ba daidai take ba, haka take, amma yanda za a furta ta a faɗe ta ne gaba ɗaya babu ladabi. Annabi fa ya je wanda tun da kafin a yi duniyar nan har ta ƙare, tsabar darajar annabi shi kaɗai ya je wajen, inda sidratul muntaha indaha jannatul ma'awa. Allah kallon zuciyar annabi kawai ya gar annabi na cikin kunci, ya ce to yau zan fidda kai cikin kuncin nan, ma wajena za ka zo. Shine aka yi Isra'i da annabi daga Ka'aba zuwa Baitul Maqdis, aka yi Mi'raj da shi daga Baitul Maqdis zuwa har inda Allah yake, ga annabi ga Allah. Duk duniya wa zai samu wannan darajar? Kana nan a nan Gombe ko kuma kana nan a nan Najeriya, duk duniya wa yake da wannan darajar in ba annabi sallallahu alaihi wasallam ba? Annabi ne kadai yake yi wa Allah magiya, Allah ya saurare shi fa. Shi kadai ne duk duniya in an je lahira, shi kadai ne yake yi wa Allah magiya a saurare shi. Amma a waye gare mu musulmai ne muke faɗan magana na rashin respect akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Wai a hakan wai wa'azi kake ko da awa kake so ka isar? Gaskiya mu dinga gyarawa, mu muke bada kofar da za a zagi annabi, mu muke bada kofar, wallahi tallahi. Kaga a social media mutum ya faɗi wani darajar annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ka samu in comment ka bi da ƙyar ka samu an yi comment 100, amma in wata karuwa ce ta tana fudda tsayacin sai ka samu an samu comment miliyan 4. Haka ne? Haba yan uwa, mu gyara. Ba ɗabi'an musulmi bane haka akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan takeice kenan tsokaci akan masu harkan da'awa. Idan ba za ku gyara ba, ku girmama manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam akan harkan da'awa da komi ba, wallahi tun daga duniya za ku fara gani